kai talauci mugu ne, mugu talauci, makaho talauci baya ji baya gani, bai san ya kamata ba. Shi ke duk yana zaune a bina. Ni haɗin talauci da wannan kungiya. Abin da yasa ai zan ga maka ne yanzu ne. To me? Abin da yasa talauci yasa ne kenan aikata. Da na tashi ai su Mansura sun je Abuja, ni kuma ina Gombe, sai na kira su suka ce sun tafi Abuja. Da na tashi ai talauci ne da yake makaho ne, baya ji baya gani, bai san ya kamata ba, sai na ɗauki kafana na tafi tasha, wai zan tafi Abuja. La ilaha illallah, zan je samu alkhairi. Ka zo Mansura yanzu kana dankara maka miliyan ɗaya. Wallahi ido na rufe na makance, talauci kenan. Na tafi na hawo mota, ina tafiya na yi nisa, sai muka da Mansura ya ce ai inda daga Gombe zan taho, gaskiya sheyi karfe 12 zai gansu ko kuma karfe 1. Ni ko daga Gombe nan zuwa Abuja sai na kai karfe 10 dare kan ban isa ba. Sai na ce kash, dama ina kuma kenan aljihu a jakata, na dauka na biyan tafi Gombe, na tafi zan tafi Abuja wani jin samu kuɗi. Shikenan ga maka sai na sauka a hanya na sauka ma garin Jaromo akwati ta kakkare tabbata tana can karkashi, sai sun je Abuja za su tsaya. To shi ne ke kira Mansura gashi ni jikin gana dawo ban da kuɗi. Kun san me tace da ke farar zuciya ce ta bata da mugunta, baka da hasada, sai bata da hasada, sai ta dauko kuɗi ta turo min naira 20,000, ta ce in koma Gombe. Shine sai na koma Gombe. To abin da yake bani sha'awa da ita Mansura, sai ta ce min kyauta da laliya, ina son ki tsaye da hankalinki guri daya, rabanka baya wuce ka. Abin da ta faɗa min kenan. Bata yi bakin ciki ba, bata yi hasada ba, bata ji haushi na ba. Dan me na tafi turba ta fita na zauna. Kuma bayan nan Mansura tana da kungiya mai suna Batishe, ta tuna buce ita ba, tun wajen shekara 4 ko 5 take da wannan kungiya ta triple ta Batishe kai, tana da kungiya mai suna Batishe. To saboda haka na fita daga Batishe din ba, tana kallo fa ina gidan kai ina zaune, ta ga ita ta fita amma ni kuma ina cikin gidan ina zaune. Kuma abin da ya sarrafa ta yanzu saboda zagin ta da ake, ana zagin Mansura.